Aboki, ba inda yake da daɗin kwalewa, cakewa, rokewa, fita daga hayyaci irin Rabi. Ayayi ba wani mutu ba wani. Ba ruwanka da wani shege da ya saba irin. Yi sa maka bar wancan location din. Ya zuwa saba raɗawa baka sani ba, a zuwa ka shekara ba za wa tarwa. Yau kai ka san da me nake tafe? Da sholi bala. Ba gawa. Da mutuwa nake tafe yau. Ba gane ba. Za ka gane ne ban murci ɗaya. Ta baka biyu. Ran kuɗa yau. Allah. Me kake da zureren karfen nan tsohon karfe? Ran kuɗa rasa da wutar da wannan. Ko inda sun samu magani da zai gyara mutum Allah ɗaya. Kai da sati shekara. Akwai fatar dage a jiki. Shekara 10 sai a cikin kwata sanar da ciro ta. Kai. Yau bala'i da ke ji da shi. Waye taɓa ka? Kai ka san ba na yi sai a taɓa ne. Shi ne ai. Ina wannan gani na area mu na kallaye boje gidanmu. Munafukan nan zaka ci. Dole suto. Wai daga sigare su daga cewa ɗan shaye-shaye ɗan iska. Rashe to shi kenan. Ko baka gaya mu ba. A'a, ai sai ta ɓata da kira ka. Ka ga yau da ɗauko da adar. Kwaron kwaɗa dubu. Ba yaro, ba babba, ba ƙarami, ba yarinya. Ba akuya, ba tankiya, duk ubar da daga duk wanda ya shigo kawai track ɗinka ka zabga masa sara. Kuɗi ya cire wato kuɗi da cire fit. Ko kai kamar yau wallahi ya cire wa kuɗi. Da ai ba wa faɗa da kai ni. Sari. Yawa sama nake jira Allah ba shege Allah ba wani. Gawa hankali fa. Ka san karfan nan da yake. Yawa. Da ba ina so tambaye ka. Ina jin ka waje da. Wai ya bata kai koya ma shan sholi ya mai da kai dan iska. Abokina wanda tambayar taka da girma take. Wala na ji ba ina so uba irin wannan tambayar. Kana so ka ji dai a takaice yanzu. Yawwa. Gaskiya wanda suka fara ɓata da ado da iyaye na ne. Iyayenka kuma? Iyaye na. Wani bai da wani zakar keri. Da alamu ba ka da hankali. Ya faru. Karsa wanda za ka ce sun koya ma shaye-shaye sai iyayenka. Ya ka tambaye ka je me dalili. In ka tambaye ba faɗa ma dalili ba sai ka da keri. Ba na su irin wannan. To yake da yaƙuri. Me dalili? Yawwa da wani ko kefa. Shi ne sexful. Da Allah tun da muka haɗu da kai in ba yanzu da na madan iska ba kaga ina fitowa waje? Gaskiya dai ba na ganin ka. To rayuwa tana a gida ta ƙare in ka ga na fito sallah ne ka san wai saboda me? Kana samun gata kenan. Ajebo. Wannan abokin na ɗan iska ne kawai daga ta kulle ka a gida an ce ba ka je ko ina ba. Kafiyu. Ka ce dai an bai da kai ajebo. Wani ajebo ko Allah. Wannan gata ne? Wannan gata ne? Wai kan mu biye wasu idi su ne ba su da gata ko ina su suke zuwa. To yanzu ga idi ya zama malami ni na zama ɗan iska. Me ya ina wari yawa ya? Gaskiya ba fa ka gane da kai wannan magana sai dai tunani. Ina gani iya ba suna da matsala. Wai an tsare ka gida ba ka yawo ba wai hi da cewa an daɗe tarbiyyar ka. Da ka faɗa ka ci rabo. To ka gani? Ni ma fa ina yaro an mu wannan takur. To ka gani? Wai sai a kulle ra a gida ba zan fita ba. Kai a zo ta bakan wasifa. Iya ba suna da matsala. Wai aka tsare ka a gida hi ne ba ka raba ɗan iska ba. To ai ba da ban fara iska. Shi ne ka san me don ranar da na fito ji nake kamar sallah. To ka gani dole ka ƙi koma. Ga wani kawo yawa lokacin mai gashin waki. In ya zare wa ido ya kai fitsari. Allah. Ka ce boss ne. A wani gaya ba tun da na fyalle ba wani shege da ke gwadawa. Allah ni na sani. Iya ba suna da matsala. Wanda ake ganin wai su ba su da freedom su ne iska gari. Ka duba fa dan Allah dan lari dan liti. Ka duba. Ana ta kai musu. Su ake ganin dan iska kullum suna gida kullum suna waje su je inda suke so. Wai bu abu da ya gatawa ana tsare mu. Ka san wani labari aboki? Ka fara. Akwai wata yarinya a laibu. Ba a bari ta fita babanta kwalle yana kofar gida yana zikiri da tarbi kato. Na gane ta. Ka san da aka lalata ta? A'a. Ai gawayenta ta gayyata mutum biyu 'yan mata suka ji. Gida a gidansu? Gida.
na gaya ba bayan wata biyu da zuwa kawai da su tafi ka ga da ciki da ribebe Ciki baka ce. wani kawata da ta haɗa baki da ita ta ba saurayinta kayan mata sako ya ba ba kale yara yana zaune aka wa yansu ciki a cikin gida ai mai tarbiyya wani daga ƙarshe ai mai ta haifi mai ƙaton kai wallahi rabu Ya ba da ciwo. To ni kaga ina gari yawa. yi gari yawa yawa wala To kaga ni. iya sani ai Zuba ga wani bai ya raba shi Allah ya. kawai ne fatan alkhairi Kawai. ga uban da zai zo wani wa'azi Babu uban da Sa ya kafa. lalata ka. arewe shi ta kama fuska To ni yanzu ko da wasa. Kai kake ci da ni. Ya guda furci Allah ba uba ya ci da baka fa ba mutu. kai ayansa ba su ba da din Za ruwa na da ba da su. ba da ba za su yi ayan su wazi ba Sai sai mu za a yi wa'azi. Mu je burci da ai ba ka saba zuwa ba shekara 30 ko wasa idin mi a kai mu da wani iskar su ba wani sallah su suna yi ƴaƴan su ba sa yi. ba sa yi Ruwa ɗaya da hajjiya yake sha. Mu ba sha giya iya soli ne. ya je sha giya da gaya ba ka ba sura kowa yana da ba sai yanzu ya tafi dan sanda A ba. ya je ya sha giya da gaya ba ya sha gizinarsa aka kwace mai wayoyi aka cire ya mata karbi daga yi ya gajeren wando ya to ya da hanya yake A wajen da kai wura biki ne ta haka ka sani. ne bai ya sa ba da son baka labari Ya kure shigawa. a wajen da ka karya tare a bashi a karyar A ya kure cigaba wara kai ba wara kai. Wara. Ba ba kai. Allah wallahi ciro mutum sai kuɗi. na fara jin yunwa Kamar kansa ne ni yana gwada shi shi ta batara da kai wanda ciki yanka ce ibada. yanzu ka ɓoye wannan abun bu sai wannan ba wani rabu ba da ta tsari Ya kure. Bukatar ta biyu. nan gonga wari to ya zabi dole mu jure Yanzu tashi na mai lallaba mu tafi gida mu je gidan ku mu fara ci ko mu je gidan mu fara ci. sakkare da wayo ran da mu aka kai mu kace mu je gidan mu fara ci muka ci na mu kace cikin ka ciwo yake za ka je ka sha magani ya zuwa kofar gidan ku da kafa da tsare daga ka fito bakin ka din maiko Gobe da tura a cire da kasau komai. to wa yake ji ko akwai mutum a nan ne Me kake ji ne? wallahi normal kawai more ni fa ka san zama guri ɗaya tsautsayi in ji kifi Kake ji ba tashi ba wani komai ne. to ka ɓoye da addar Ko fa kare fa. ko da wata kakata Azza. addar Allah da kanku Allah da ka azza. na yi ta nan